Dirƙa shi, lallai maganar manya sai manya. Inda a yau kullum rikici yake ƙara yin tsamari a tsakanin babban mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara da kuma manyan malamanmu. Mai sauraro ka biyo mu domin jin wannan cikakken labari. Barkanmu da dawowa. Yacce lamarin ya kasance dai shi ne babban mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara ya aiwatar da aikinsa ne na rera waƙar siyasa ga babban ɗan siyasan nan mai neman takarar shugaban ƙasar Najeriya wato Ahmad Bola Tinubu. Bayan da ya rera waƙar ne ga wannan ɗan siyasa shi ne malamai suka fahimci cewar a kalaman cikin waƙar akwai wani kuskure da aka aikata kamar irin su Malam Bello Yabo Sokoto da dai sauransu. Idan Allah mai sauraro in dai zuwanka ne na farko wannan tasha tamu mai albarka ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa kuma ka mana like a wannan bidiyo. Kowa dai kowanne daga cikinsu akwai irin tsokacin da zai kawo dangane da wannan waƙa. A ta ɓangaren wannan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara wanda aka fi sani da Rarara, shi dai aikinsa ya gabatar ba wai ya yi ne da niyyar ko cin zarafi ga wani ba ko kuma ya yi ne domin nuna bambanci ba a'a. Kawai dai ya yi aikinsa ne kamar yadda ya saba a kan kowane ɗan siyasa, inda dukkanin ɗan siyasan da ya fito takara shi kuma yana tsayawa a kan wani ya zaɓa ga wanda zai na masa waƙa domin shi a ta nan ne ya shahara. Dauda Kahutu Rarara babban mawaƙin siyasa ya tsaya tsayin daka a kan wannan waƙa, inda ya ce bai yi ta ne a kan wata manufa ba. Mai sauraro kada dai ka manta da subscribe and like da kuma kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar zafafan shirye-shiryenmu. Mai sauraro za mu ci gaba da bibiyan wannan labari kuma za mu kawo maka ƙarshen wannan bayani nan ba da jimawa ba. Sarauniyar Kannywood TV, kuma ka mana like a wannan bidiyo haɗi da ƙararrawa. Mun gode.